Salamu alaikum. Ɗan Maiduguri. Dala lafiya ne. Ya kama ka jin waka? Ai ya ci bai yi mama tun jiya ne cikin wannan banda salatul fani ba kuma ya ci zuwa. Ya sa na ka bude baki kan kofar shigan garin lafiya. Kar kuma wani ka zage ni fa na baka lokaci haka. Yawwa ba wai ina jin yunwa ba zan ya fada ba. Ka shiga hankalinka. Yanzu ni yunwan da yana ji ya bace. Guda biyu ne yana ganin ka ga daya ga daya. Saboda haka. Kale ne wa kwallewa. Kai ina. Ba zai yiwu ba har an samu wani aljani mai shiga irin nawa. Wallahi na junan ba ni ne ba kai da gudanar ba. Ka ci uban shi. Shi ne ba aljani yana kuka. Ku danna subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin comedies ɗinmu ba tare da an cire muku ko kobo a cikin wayarku ba.